yanzu an yi bikin sallah an ƙare an ci abincin sallah an yi komai don Allah yana so musulmi mu makan mu tambaya tun da aka fara hidimar sallan nan mun ji wani kirista ya hito ya ba da fatawa ya ce kada a ci abincinmu na sallah to amma inda kirsimati ne fa ana ta bayani inda kirsimati ne da yanzu kuma ana ta bayani ana cewa kada a ci abincinsu bayan kuma gashi Allah ya halatta a ci abincinsu to ya kamata mu gane cewa ashe ba matsala ba ce ke akwai tsakanin musulmi da kirista na Najeriya. Ba mu da matsalar musulmi da kirista, kawai wata kungiya ce masu ƙarya suna suke da matsala. Amma mu da kiristoci, asalin musulmi mutanen kirki, zanne muke da kiristoci lafiya lokaci yayi na biki in sallah ta yanzu ba mu san iya kiristan da ya ci abincin sallah ba. Haka in kirsimati ma ya zo ba mu san iya musulmin da zai ci abincin kirsimati ba. Amma waɗannan fitinannun daban suke su. Suke takalo abun su ne wani kirista zai mutu su zo su rika cewa yanzu wane ana wuta su ne suke wannan abun kaji takala da haka su ma kirista zan je hankalinsu dan an samu wani bara gurbi ya zo ya gaya muku magana to kar ku mance da irin mu masu son zaman lafiya tsakanin mu da ku saboda akwai abu uku da ya haɗa mu musulmi Allah, annabi, Qur'ani wannan abun ya haɗa mu duk inda kaga musulmi ko a wani bangare yake to ya yarda da Allah da annabi da Qur'ani to duk wanda kuka ga ya zo ya takale ku kawai ya zo ya rika cewa yanzu wane yana wuta ku rike ba wai Allah, annabi, Qur'ani ba anan ya samu umarnin ba littattafan su ne daban masu ƙarya sunna nan suka samu wannan fitinai don haka irin aikin da ke gaban mu na ƙoƙarin kwantar da hankali da mai da al'umman Najeriya mai haɗin kai idan in wani ya takale ku kuna mana kuɗin goro gaba ɗaya kuna maida mana hannun agogo baya saboda yanzu mu fatan mu shine ya za mu yi masu ƙarya suna masu tada fitina mu yi lebur da su suna ƙasai amma a ji shiru hujja ta ɓadda su sai mu dawo mu zanna lafiya ko siyasa ta zo za a yi zaɓe muna son a daina tuno ma wai wannan mutumin da za a zaɓa kirista ne ko musulmi ya zama babu wannan tunanin kawai shin adali ne zai yi adalci shine kawai amma zancen wai musulmi ne ko kirista in muka samu wani musulmi ma da ya ce in mun zaɓe shi zai ma musulmi adalci zalla to kar ma mu zaɓe shi kwata-kwata mun san ba mutumin kirki bane ba musulmi kaɗai ya kamata kai ma adalci ba kirista ma 'yan Najeriya ne kai ma musulmi